Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na duniyar labarai. Za ku ji cewa manoma na roƙon a hana shigo da masara bayan Najeriya ta shigo da tan 400,000 a shekara ta 2019, daidai adadinta na shekara ta 2018. Hukumar bunƙasa harkokin noma ta Amurka ta ce a cikin shekara ta 2019 Najeriya ta shigo da masara daga waje, adadin da rabon da ta shigo da shi tun shekara ta 2009. USDA ta ce Najeriya ta shigo da tan na masara har 400,000 a cikin shekara ta 2019, daidai abin da ta shigo da shi a baya cikin shekaru na 2009. Rahoton ya ce tan 400,000 su ne na biyu a yawan masarar da Najeriya ta shigo da ita tun shekara ta 2019 da ta shigo da tan 650,000 na masara. Zainab Suleiman, niyyar labarai. Malam ya maganar haɗa kayan lefe da kuma atamfofin ankon biki. Indan wannan shakurin munki kawai, bana babu barin gari hawa mota ko jirgi domin ko nesa ta zo kusa. Ina za mu je kenan? Ƙara maganar ki da kallon kayan ado da na ƙawa masu kyau da nagarta. Tabarkalla malam, wannan irin kaya haka kamar a ƙasar Dubai da Paris, to gaya min ina ne nan ɗin? AA Mo da Gallery mana, katafaren kamfanin da ba a yi ba kuma babu kamar sa a birnin Dukku. Wani maganar shaddoji, atamfofi, lesussuka, sarƙoƙi, yan kunne, dogayen rigunan mata, yadi mai kyau, kayan ɗinki, yadin London, yadin abaya, zaruruwa, hulunan maza, kayan yara.